Ana ci gaba da shirye-shiryen babban taron sauyin yanayi na Majalisar Dinkin Duniya na shekarar 2026 wato 2026 UN Climate Change Conference, wanda zai mayar da hankali kan gina birane masu ɗorewa da kuma ƙarfafa haɗin kai wajen magance matsalolin muhalli. Rahotanni sun nuna cewa ajandar taron za ta mayar da hankali ne akan birane masu ɗorewa, ƙarfafa hanyoyin kuɗi da ƙara shigar da matasa, haɗin gwiwar fannoni daban-daban domin magance sauyin yanayi, asarar halittu da lalacewar ƙasa. A cikin bayanin da aka fitar an jaddada cewa wannan tsari zai ɗauki mataki kamar inganta amfani da albarkatu, tsaron muhalli, haɓaka makamashi mai tsafta da kuma gina ababen more rayuwa masu jure bala'o'i. Wani tattaunawa na zuwa ne a lokacin da wasu yankunan duniya musamman gabas ta tsakiya ke fuskantar lalacewar birane sakamakon rikice-rikicen makamai. Masu nazari sun bayyana cewa irin waɗannan rikice-rikice na lalata gidaje da hanyoyi, rusa tsarin samar da ruwa da lantarki da ƙara gurɓata muhalli. Duk da haka, masana sun jaddada cewa rahoton taron bai danganta da matsalar da ƙasa ko wani ɓangare guda ke ciki ba, sai dai yana kira a mayar da hankali kan sake gina birane cikin tsari da ya dace da sauyin yanayi. Masana harkar muhalli sun bayyana cewa akwai alaƙa tsakanin sauyin yanayi da tsaron ƙasa da ci gaban birane, inda matsalolin muhalli na iya ƙara tsanantar rikice-rikice yayin da rikice-rikice kuma ke ƙara lalata muhalli. Saboda haka, taron na ƙoƙarin haɗa waɗannan batutuwa domin samar da mafita mai ɗorewa. Shugabannin shirya taron sun ƙarfafa gwiwa akan shigar da ƙasashe, ƙungiyoyin fararen hula, kamfanoni, cibiyoyin kuɗi, masana ilimi, matasa domin tabbatar da dukkanin ɓangarorin sun taka rawa wajen samar da mafita. Za a gudanar da taron ne a birnin Antalya na ƙasar Turkiya da ranar 9 zuwa 20 ga watan Nuwamba na shekarar 2026. Yayin da duniya ke fuskantar ƙalubalen sauyin yanayi da rikice-rikice, masana na ganin cewa haɗa manufofin ɗorewar birane da tsaro na iya zama hanya mafi inganci wajen gina makoma mai ɗorewa.